Babban malamin addinin Musulunci kenan, Malam Aminu Daurawa. Ya yi mamaki da ya ji an ce, Abdul Biki ya ƙara wa Adam A. Zango kyautar mota, wanda bayan ya ba shi naira miliyan 80, wanda in ba ku manta ba, a satin nan ake ta faman cece-kucen cewa tabbas wai Abdul Biki a ina yake samun kuɗi, yake ta faman wa'annan kyautuka haka. Masu kallon mu da masu mu dai ya kamata ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji wannan lamari ke wakana. Tabbas kyautar da Abdul Biki ya ƙara wa Adam A. Zango ta girgi da mutane sosai matuƙa, wanda tabbas malaman addinin Musulunci su ma kansu sun yi tsokaci kan wannan batu, wanda tabbas Malam Aminu Daurawa a safiyar yau babu abin da ya magana a kansa face wannan kyauta da Abdul Biki ya ƙara yi wa Adam A. Zango na mota tsaleliya, wanda ana kimanin cewa tabbas wannan motar sai ta yi kimanin naira miliyan 15. Sanin kanku idan har ba ku manta ba, a kwanakin baya da suka wuce Abdul Biki ya yi kyautuka a cikin masana'antar TikTok, wannan kyautukan da ya rinka yi tabbas ko a cikin wannan kyautar da Abdul Biki yake yi baya kyauta ƙasa da naira 300, wanda tabbas a ya baka kyauta ƙaramar kyauta zai ɗauki naira 300 ya baka. Sanin kanku dai naira miliyan 80 ba wai ƙananan kuɗi ba ne ba. Bayan Abdul Biki ya ba wa Adam A. Zango naira miliyan 80 a kan gadon jinyarsa, a jiya kenan muka samu labarin cewa tabbas Abdul Biki ya ƙara wa Adam A. Zango kyautar mota domin ya ci gaba da hawa. Duk da dai wannan arzikin da aka ce Adam A. Zango ya samu, an ce motar ta yi kwandam, ta riga da ta gama amfani don sai dai gwangwan. To wannan abin ne ya saka Abdul Biki bayan ya ba wa Adam A. Zango naira miliyan 80, wanda sanin kanku ne naira miliyan 80 ba wai ƙananan kuɗi ba ne ba, kuma tabbas ko mai kuɗi sai an lissafa masu kuɗi sama da guda 10 wanda za su iya ɗaukar naira miliyan 80 su bawa jarumi, kuma jarumi a cikin masana'antar Kannywood, musamman ma ɗan fina-finai, shirya fina-finan Hausa. To masu kallon mu da masu sauran mu dai ku dai kar ku manta da muna ga roƙon ku cewa dai da idan wannan ya kasance shigarka cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV, da kar ka manta da dangwala mana alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar kararrawar sanarwa kamar haka, domin haka shi ne zai baka damar samun ingantattun labaran namu da dumin su da zarar mun dora. Bayan ka dangwala mana alamar subscribe, da karka manta da kai kasan bidiyon namu ka dangwala mana alamar like domin tabbatar da labaran da muke kawo maka suna faɗakar da kai, sannan kuwa suna ilimantar da kai. Mun gode da kasancewa da kai da mu a cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV. Lallai jawabin Malam Aminu Daurawa ya ba mutane mamaki matuƙa, kamar yadda yake jawo Adam A. Zango kunne. Tabbas ko a yanzu ya gane masoyansa kuma ya gane makiyansa, don tabbas ko wanda yake tare da su samar shekara 15 a cikinsu babu wanda ya sai bai kyautar naira miliyan 80, kuma daga baya har ya zo ya ƙara mara kyautar tsaliliyar mota, wanda wannan motar ana kimanin za ta iya kaiwa naira miliyan 15. To jawabin Malam Aminu Daurawa kenan na safiyar yau, wanda tabbas kuma za ku ji inda yake jan hankali game da shi kansa Adam A. Zango, kamar da yake bayyana cewa tabbas Adam A. Zango a yanzu haka ya kamata ya tsaya yi taka tsantsan a rayuwarsa, don ko yanzu Adam A. Zango ya gane masoyansa wanda suke son sa tsakani da Allah, ya kuma gane maƙiyansa, kamar yadda shi kansa Malam Aminu Daurawa ya bayyana cewa tabbas wannan kuɗi da aka ce Abdul Biki ya bayar, abin shi kansa ya bayi sosai, ya bayi mamaki sosai matuƙa, kuma tabbas abu ne dole sai ya girgiza mutane. A ce kyautar naira miliyan 80 lokaci guda abu ne wanda dole za ka tabbatar da cewa tabbas sai yadda kuke da mutum sai kusancin ya kai kusanci zai ɗauki wannan kyautar kimanin wannan kuɗi har ya baka kimanin naira miliyan 80, wanda tabbas ba ma fa duniya ce take faɗa ba, shi kansa Adam A. Zango shi yake bidiyo kuma yake bayyana wa duniya cewa tabbas a yau fa Abdul Biki ya ba naira kyautar naira miliyan 80.
kamar yadda shi kansa Adam A Zango yake bayyana cewa an bashi dunkulen kuɗaɗe. To masu kallon mu da masu sarwa da nan maka ƙarshen labaran namu, shin me ra'ayinku akan wannan batu? Mu dai fatan mu Allah ya ƙara wa Adam A Zango lafiya da kuma zama lafiya, mu dai mun baku lafiya. Allah ya samu dace.